Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai yadda kuka sani sunana Nura Girma, ma'ana Girma for you TV. Yau ma muna tafa da bidiyo ne wadda za ta nuna muku yadda za ka zama developer. Ga masu amfani da wayar Android, wanda yake amfani da wayar Android za ka ga kuna amfani da waya Android iri ɗaya version ɗaya, amma wani yana yin abin da kai ba za ka iya yin sauri kamar shi, ko kuma kai ba za ka iya yin kamar nashi ba, sakamakon wasu 'yan canje-canje da aka ƙara samu a wayarsa shi wancan ɗin fiye da naka, kuma duk alhali iri ɗaya ne. So idan baka kai ƙoƙari ka danna ka zama developer, to kai ma insha Allahu wayarka za ta yi kamar yanda shi wannan na kusa da kai yake ƙara sauri wajen browsing da wasu features haka wadda babu, duk za ga sun ƙara bayyanuwa a waya taka, domin da kafin ka zama developer babu su. Da farko idan ka tashi za ka shiga cikin setting. Idan ka shiga cikin setting, ka danna cikin setting, za ka tafi can ƙasa, za ka tafi wajen about, ma'ana about phone. Idan ka shiga wajen about phone, ko kuma idan ka shiga cikin wajen about phone, za ka tafi, za ka ga akwai wajen kernel version da kuma wajen build number. Wani an sa build version, amma dai build number shine ainihin abin da aka fi rubutawa. To za ka danna wannan kernel version ɗin sau biyu haka, sai ka samu shi ainihin build number ɗin nan ka danna sau 2, 3, 4 haka. Yana nuna maka dama, zai nuna maka step a tare, ka danna sau 5, zai rubuta maka you are developer. Da ya nuna ma you are developer ɗin nan, to alhamdulillah wayarka ta ƙara wasu features. Kana ja da baya, idan ka dawo daga baya kana shiga inda wajen ainihin developer ɗin zai bayyana, za ka gani wani ya rubuta ma tun a baya, wani kuma sai ka shigo, gashi nan an rubuta developer option. Shi wannan developer option ɗin in ka shiga da bai bayyana ba, amma yanzu sakamakon shigarsa za ka gani cewa wasu abubuwa sun ƙaru. To a nan ɗin ma idan ka shiga, akwai gurin da za ka ga an rubuta ma web view implementation. Wannan web view implementation ɗin nan idan ka danna, zai nuna maka Opera da ka fi amfani da shi, ko ya nuna maka abubuwa. To kai ƙoƙari ka zaɓi Opera ɗin nan, kamar yanzu nan ga nan Chrome Stable. Abin da yasa aka bata haka, ita wannan Chrome Stable ɗin ita ce Opera da take ta Google, kuma da ita ni na fi amfani. To insha Allah idan ka zaɓa duk lokacin da ka zo browsing ko ka zo searching ɗin wani abu, za ka gani yanda wancan zai tsaya yana samun delaying ko wani ɓata lokaci na yi searching da sauransu, ka yin Allah yadda iyace yana ƙoƙari ka wuce gurin. Saboda haka shi ne da amfanin shi wannan developer ɗin da sauran kuma wasu features wanda da duk babu, to yanzu duk dai ga su nan a hankali sai ka ringa dubawa, ka ringa ganin wanne ya kamata ka kunna, wanne ne bai kamata ka kunna ba. Duk dai abin da kake da bukata wadda wannan wayar taka take, insha Allah idan ka danna ka zama wannan developer ɗin, to insha Allah za ka same su a nan. Wannan shine abin da muke so dama mu nuna muku a wannan bidiyo tamu. Da Allah ga duk wanda yake sabon ziyartar wannan channel tamu mai albarka ne, da Allah ya kokari ya danna mana subscribe. Idan ya danna subscribe zai ga alamar ƙararrawa, ya danna ta da Allah, domin ya samu dama da mun ɗora bidiyo insha Allah yana sahun farko wa'anda za su samu wannan bidiyo tamu da muka ɗora. Mun gode, assalamu alaikum.